ki ne Fatima sanne ya jaruwa. Fati Muhammad na gaishe ki ya jaruwa. Ya Fatima, Fatima. Fati Muhammad na gaishe ki tauraruwa. Fatima, Hajiya Fatima ta kasan na zinariya ta industry. Fati Muhammad mun gaishe ki tauraruwa. A dangare Hajiya Fatima ta kasan na zinariya ta industry. Bismillah Allah mai iko sarki gwani. Fatima mai arewa da kudu Allah kamun lamuni. Fatima Muhammad godiya nake Allah da ka bani yau ji gani. Gani yau ɗauke da waƙar Hajiya Fatima Muhammad. Hajiya Fatima na gaishe ki ya jaruma. Fatima me kyan karamci Fatima gaki me azama. Fatima Muhammad, Fati Muhammad kowa naki me al'umma. Na gaida ke Bashir soja tauraruwa a industry. Fati Muhammad mun gaishe ki tauraruwa. A dangare Hajiya Fatima ta kasan da zinariya ta industry. Fati Muhammad ana yabon keken hali. Fatima Hajiya Fatima mai kyawun ahali. Fatima Muhammad sarauniyar mata mai kyan kwalle da dozali. Baya magoya marayu sanu gudaliya ta industry.